a ringa yi wa gwamnatinmu adalci idan ana sharhi akan tsaro, cewar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su rinka yin adalci a duk lokacin da suke sharhi bisa matsalar tsaro, inda ya ce su rinka kwatantawa da abin da gwamnatinsa ta gada tun a shekarar 2015. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da Khalifan Tijjaniya na duniya ya kai masa ziyara a ranar Juma'a, inda shugaban ya bayyana cewa ya kamata jama'a su ringa magana akan irin nasarorin da suka samu a ɓangaren tsaro, musamman a arewa maso gabas da kuma kudu maso kudancin ƙasar. Shugaban ya bayyana cewa gwamnatinsa na sanar da irin haƙƙoƙin da suka rataya a wuyanta da suka shafi tsaro, inda ya ce za su ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinsu. Shugaban ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su bayar da haɗin kai da kuma nuna goyon baya a harkar tsaro, da kuma yaba wa ayyukan gwamnati da ke yi, inda ya ce mun yi iya bakin ƙoƙarinmu kuma za mu ci gaba da yi ta hanyar samar da tsare-tsare masu kyau domin yaƙi da ta'addanci. Ina fata Allah zai karɓi addu'armu, in ji shugaba Buhari. Cikin tawagar da ta ziyarci shugaban ƙasar har da gwamnonin Kano Abdullahi Umar Ganduje da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da Shak Ɗahir Bauchi, jigo a cikin ɗariƙar Tijjaniyya.